أفتراك يا رب تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا؟ كلا يا كريم فليس هذا ظننا بك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الرؤوف الرحيم. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما، إنك على كل شيء قدير. صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah ta'ala za mu gabatar da maudu'i na abin da ya shafi addu'a kamar yadda aka nema. A karon farko abin da za mu fara da shi shine tahdidi na mafhumi na ita addu'a ne, ma'anar da ta kunsa, wanda kuma ita ake baiwa addu'a. Na farko a wannan babi din tana da wasu tasawurat guda biyu, ko in ce tasawurat guda biyu, ma'anar awwali wanda zai zama shine al-lughawi, da kuma al-thanawi wanda zai zama shar'i, ma'anarta a lugga da kuma ma'anarta a shari'a. To idan muna son mu fahimci ma'ana ta addu'a a lugga, muna da buƙatar mu iya bayyana wasu tasawurat aƙalla guda uku waɗanda su adraf ne na ita addu'a ne. Na farko akwai adda'i, wato adda'i da kuma almad'u da kuma almad'un lahu, wato waɗannan abubuwan guda uku. Na farko shi adda'i, wato sahibu talab wal haja, shine wanda shine ma'abuci bukata kuma mai nema, ma'ana shi wato ne yin addu'a kenan, mai daga hannu ya roƙa, shine adda'i. Na biyu kuma al-mad'u, yake cewa huwa al-matlubu minhu tahqiqul haja, shine wanda ake nema daga wurinsa, wato ya biya bukata din. Sai kuma al-mad'u lahu wa huwa nafsul haja al-matlub tahqiquhu. Sai shi wannan al-mad'u lahu dinnan shine nafsun abinda ake nema, shi abinda ake nema ake roƙon ya tabbata a same shi, so shi ake kira da al-mad'u lahu. So idan muka yi duba zuwa ga waɗannan tasawurat ɗin da muka fitar guda hudu, waɗanda suke tattare da addu'a ɗin, za mu iya fitar da ta'arifinta. Mu ce addu'a huwa nafsu talab, aw huwa talabul haja, walakin min qibalil faqid min alwajib. Wato addu'a ita ce neman bukata, wato neman biyan bukata, wato daga wanda yake ya rasa zuwa wanda yake yana da, ma'ana shi yana da, shi ake nema ya bayar, mai nema din ba shi da, yana bukatar a bashi. To shi faqid, wato wanda yake ya rasa, wanda yake marashi, wanda ba shi da, wani lokacin a yayin da zai nema wurin mai bayarwa wanda yake yana da, to yakan nemi abinda ba shi da shi tun asali, wato ya rasa wannan abin tun asali. Kamar misali makaho, sai ya nemi waraka ta Allah ya bashi damar gani. Kaga tun farko ya rasa gani, to yanzu yana neman a bashi gani. Ko kuma a'a fakiri, talaka, wanda
ya taso talaka amma yana neman Allah ya wadatar da shi, ma'ana kaga wannan rashi na tun asali ke. So wani lokacin kuma zai zama rashinsa ba na asali ba ne, a'a ya bijiro ne. Kamar mara lafiya ya nemi wato lafiya, kaga rashin lafiya tana bijirowa ne. So wannan bijirowar da ta yi sai ya nemi Allah ya yaye wannan abin da ya bijiro daga gare sa. Wani lokacin kuma ana neman ci gaban abu ne, ma'ana ci gaban wanzuwar abin da ake da shi. Kamar misali mutum yana da lafiya tun asali, ko da ya taso misali yana da lafiya, to yanzu yana roƙon ci gaba da wannan lafiya ɗin ta dawwama. Su wannan kenan abin da ya shafi ta'arifin addu'a a lugga da kuma irin nau'in wato shi mai nema. Wani lokacin yakan zama ya rasa asalan, ko kuma a'a ba ya rasa ba ne asalan, yana nema ne a yaye mishi abin da ya bijiro, ko kuma a'a yana neman baƙa'i wanzuwar abin da yake da shi kada ya gushe. To idan muna son addu'a ta zama ingantatta, to a daidai da abin da ya gabata aka yi bayani, to babu makawa sai ya zama na shi wanda ake roƙon ya biya buƙata ɗin yana da cikakken iko na biyan wannan buƙata, kuma bai zama gajiyayye ba. To kakinan bai yiwa a nemi abu, ba shi inganta neman abu wurin wanda ba shi da, ma'ana neman mu ya kasance wurin wanda yake yana da iko kuma yana da abin neman da ake. Kamar yadda yake ka'ida cewa faƙidu shay la yu'ti, ma'ana wanda yake bai da abu to ya za a iya bashe shi ko an neme shi. To wannan kenan a abin da ya shafi ta'arifin addu'a a lugha. To amma tasawurin da ake yi na addu'a, tasawur na addu'a a shari'ance ya ɗan ɗauko wani juz'i na abin da ya shafi shi wato lugawi, sai ya zama ya yi idafa zuwa ga ƙaidi na asasi wanda shine abbalab, wato nema na wato abin da ake so a biya bukatarsa a wurin wani wanda shi wannan ɗin yana da abin da ake bukata ya bayar. To wannan almad'u din wanda yake da wannan imkaniya da iko na bayarwa din shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kwata-kwata rashi da gazawa ya tsarkaku daga gare su. So abu baya gajiyar da shi kuma ba da shi bai ragar da shi. So don haka shine ake roƙa na wato ainihin ya biya bukata wadda ake da tsananin bukatuwa zuwa gare ta, na daga cikin wa'ancan tasawurat guda uku, ko dai tun asali abin da ake nema babu shi, ko kuma a'a ya bijiro ne ana nema a yayi, ko kuma a'a wanzuwar abin da ake da shi. So shi adda'i din nan, mai yin addu'a, yana da wasu sifofi wanda ya zama lazim ya tattara wa'annan sifofi din, wanda ko ice ya kamata a ce shi din ya tattara su domin ya zama addu'arsa ta zama ingantatta. Na farko yake cewa as-sifatul ula, wato sifa ta farko, khuluwus sahatud da'i inda du'a'ihi min mazalimin nasi ajma'in. فقد ورد عن أمير المؤمنين عليه السلام أن الله تعالى أوحى إلى عيسى ابن مريم
قل للملأ من بني إسرائيل لا يدخلوا بيتا من بيوتي إلا بقلوب طاهرة وأبصار خاشعة وأكف نقية وقل لهم اعلموا أني غير مستجيب لأحد منكم دعوة ولأحد من خلقي قبله مظلمة. ma'ana kada ya zamana shi mai neman ya daga hannu ya addu'a din ya zamana akwai haƙoƙan al'umma a hannunsa na abin da ya take ko ya canye ya zalunce shi a gare su. A yake kawo wannan hadisi din yake cewa Imam Ali ya faɗi cewa Allah ya yi wasilci ga Isa alaihi salam cewa ka gaya ma al'umma ta bani Isra'ila cewa kada su shiga a cikin wato gidana ila zai zama masallaci ko wajen bauta wadda ake na Ubangiji, face sai suna da tsarkakakkiyar zuciya kuma suna da idanu wanda yake zubar da ƙwalla mai tsoro na Ubangiji da kuma tsarkakakkun hannaye, ma'ana a hannunsu ba wani cuta da suka zalunci wani. Yake cewa sannan kuma su sani cewa ni dinnan, wato Allah yana cewa ni dinnan ba na karɓa addu'ar wanda a hannunsa akwai zaluntar da ya yi ma wani. So sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma su wato ainihin bani Isra'ila da cewa baya karɓa addu'a wanda ya zalunci wani akan abin da ya zalunci shi. To ka kenan wannan sifa daga cikin abin da ta ƙunsa shine lazim ya zama na shi wanda zai addu'a ya zama babu haƙoƙa na mutane, babu zalunci a tattare da shi, wanda insha Allah za mu yi tsayawa nan gaba sai mu ci gaba da kawo sifofin nashi kafin mu shiga sifa kuma na wanda shi ake roƙa da. Sallallahu ala Muhammadin